bani tan muran zaki nasara jubani ka ba su o o mamaki Allah shi kare girma wa karka ce nike aiki nasara jubani jama'a kuwa ya dau shauki Allah shi kare gani ba zan nan uban ma hamsha ki nasara jubani askar rana uban su alfuki Allah shi kare girma Allah ta amsa tushiyar aiki nasara jubani idan ka fito mamaki Allah shi kare girma dan kasuwar mu hamsha ki nasara jubani ko gwamnati ta yaba da kai zaki Allah shi kare girma ko ga ka irin jinin gidan mulki nasara jubani sarauta ai gidan kuke aiki Allah shi kare girma ni ne baban gida karan wala yeah eh ga tambayan ka na yo alhaltin Hamza Ahmadu mai nasara jubani Jamana uwar albarka kana da rana da tambayan kaninyo alhaji Hamza Ahmadu mai nasara jubani jamana uwar albarka kana da rana lam yalid wa lam yulad kai nasa a farko ka taimake ni Allah baitin da zani dauko mai kalan guna karshe rikidi ka dauko ga karan bana mai waka hanya na dauko yau gidan da akwai zanje ai wannan rana da tambayan kaninyo alhaji Hamza Ahmadu mai nasara jubani da mana uwar albarka kana da assalamu alaikum mai gida alhaji Hamza gani nazo da baitika na zo a gidan naka babu ginzo ai dai isa ta girman dan zaki ba ya tozo ga mai kudi da alfarma yau gidan ka na zo ya zama dole in rasina wa mai gidana ce a kasa gaba daya ma dubu uban tafiya tafi mi bi ka baya mai fada da cikawa bai shiri da ƙarya sai ko da gilgiza kurna ta wuce magariya duwa ashe mabutar bayi ne da rana saboda girma ko ina na duba sai in ga kai girma ashe garin jubale sun tara masu girma kamar irin su Alhaji Hamza suna da dama amma a bangaren kyauta ba kamar bani na ga tambayan kaninyo Alhaji Hamza Ahmadu mai nasara jubale da mana uwar albarka kana da rana shin umma akwai irin ka a Nijar ku tambaya ku ji sun yi gadan gidan sarauta namu ba irin nasu bane ba sun aminta da bagar da marmawa ga na zo ku daina tsafta ku ce da ni ba ban gida ko ku ce karan bana ga tambayan kaninyo alhaji Hamza Ahmadu mai nasara jubani da mana uwar albarka kana da rana alhaji Hamza dan gida na sarauta masu mulki sannan a siyasa an bashi da birki ko shugaban kasa bazum na ga yayi shauki saboda kokarin da kai aka samu maki ka san daga nan zaki zaya kan shabauna lokaci na zabe kai ke fada anaji duk kasa ta Nijar zantan kashi muke ji mai galime shirin saki a te ka fansa kurji da mai da na sani da mai shige a rana shi ya lakwal domin ci gaban kasarsa ya manta ce alqur'ani tun a karamin sa rabai na ya dafa maka mai gida guri na tambayan kaninyo alhaji Hamza Ahmadu mai nasara jubani da mana uwar albarka
sinama ga karan ba da baiwa ga gaban ka nima kyauta irin ta mota da kake a bani nima dama kyauta ta sai fa ka samu banni rana Ahmadu mai nasara jubali dama na uwar albarka kana